Salamu alaikum jama'a. Ina so in yi wa mutane bayani akan sababbin fulotan da muka ce za mu yanka a GRA mai girman gaske mai suna Green City. Waɗannan fulotai kamar yadda na gaya wa mutane za a yanka fulotai sama da guda 50 wanda a yanzu an kammala wannan yanka da na faɗa. Mutane da yawa suna son fuloti a hannun kamfani. Suna zuwa ana ce musu babu da fulotai, babu fuloti. Wannan bayanin da nake so na yi wa mutane shine akan wannan sababbin fulotan da aka yanka ne. Waɗannan fulotai an yanka su guda 80 da 'yan wani abu, wanda kuma kamar yadda mutane suka san girman fulotan Green City ya kai 50 by 50. Hakan ya sa su kansu sababbin da aka yanka su ma 50 by 50 ne. Sai dai farashin da mutane suka sani muna sai da filaye a wannan guri to ya tashi daga wannan tsari ya koma shi farashin da muka faɗa za a ƙara. Hakan ya sa a baya muke ta gaya wa mutane su zo su siya tun kan wannan guri ya ƙare, wanda a baya mutane sun san cewa an yanka fulotai aƙalla guda 820 a baya, wanda an samu ƙari. A yanzu maganar da nake maka cewa fulotan wannan guri mai suna Green City sun kai kusan guda 1,000 da wani abu, kuma cikin ikon Allah filaye kusan guda 900 da wani abu an sai da su a wannan guri. Hakan yasa nake ƙara ba wa mutane shawara cewa su zo su mallaki wannan guri. Idan ka tsaya kai tunani, wannan guri a jihar Kano yana ɗaya daga cikin guri wanda yake da feature mai kyau. Akwai security, saboda idan ka kalla za ka ga yana kusa da bariki, sannan akwai hanyoyi na shiga da na fita, sannan akwai pole da za a saka, akwai drainage, akwai shi babban gate da aka gina na shiga wannan estate. Sannan bayan haka idan ka kalla za ka ga wannan gate yana nan akan hanyar kammaluwa. Kuma insha Allah wannan ayyuka da kuke gani za a zo a ci gaba da gudanar da su nan ba da jimawa ba, saboda yanayi na damuna. Za a gina drainage, akwai pole na wuta da za a saka a ko'ina. Kuma daɗin daɗawa facilities ɗin da wannan guri yake ɗauke da shi, akwai makarantu kamar yadda na faɗa a baya, akwai masallatai, akwai asibiti wajen kula da lafiya kenan. Sannan bayan haka daɗin daɗawa wannan guri yana ɗauke da gidan bulo mai kyan gaske, wanda za a buga maka bulo idan za ka yi gini, da manyan ƙayatattun gurare waɗanda za su samar muku da farin ciki a cikin wannan estate. Kada mutane su yi wasa da wannan dama. Na gode.